A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu a wannan channel ta mai albarka, barka da yau. Barka sai kasancewa da ku a cikin sabon bidiyon mu. Inda yau zamu yi muku bayani akan yanda ake canza status din na mutum ba tare da ya sani ba. Misali, abokinka ya status ko budurwanka ko kuma wani can daban friend ɗinka a WhatsApp, kuma kai kana so ka canja abin da ya saka a status ɗin shi ka saka naka. Saboda haka kana so za mu nuna maka hanyar da za ka yi amfani da ita a daidai wannan lokacin ba tare da ka ɗauko wani application ba a Play Store ko kaya wani abu. Kawai za ka yi amfani da wayanka ne kamar haka. Kafin mu shiga a cikin bidiyon mu, idan wannan shine farkon ziyartar wannan channel naka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirarwar mu da zarar mun ɗora su. Saboda haka bari mu shiga a cikin bidiyon mu. Daga farko za ka zo ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka. Idan ka shiga za ka zo wurin status ka danna, sai ka buɗe status ɗin wanda kake so ka canza. Sai ka tabbatar ka buɗe shi kamar haka. Misali, gashi na buɗe gashi. To idan ka tabbatar ka buɗe gashi nan na MSS, shi nake so canza mu status. Me za ka yi to yanzu? Sai ka fito kamar haka. Kana fitowa sai ka zo nan file manager ɗinka. File manager duk irin wanda kake amfani da shi, sai ka shiga kamar haka. Kana shiga, abin da za ka yi shine sai ka zo idan ka shiga nan, to abin da za ka yi, za ka shiga setting na file manager ɗinka domin ka taɓa wurin da ka ga an rubuta show hidden files. Sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, sai ya zama file ɗin da suke ɓoyewa sai su bayyana. Saboda wannan file ɗin idan ba buɗe suka yi ba, ko ka shiga file manager ɗinka ba za ka gansu ba. Bari ku ga abin da nake nufi. Misali, za ka zo sai ka taɓa nan, ka shiga nan gashi, sai ka zo ka shiga nan. Idan taka irin nawa ne kenan, sai ka shiga nan. Idan ka shiga nan, kana shiga gashi kamar haka, kana tabawa gashi ya kawo kun ga show files begin with a point and hidden files. Misali, a nuna min file ɗin da suka fara da point ko kuma hidden files, file ɗin da ake boyewa. Sai ka taba shi kamar haka. Kana tabawa shikenan, kun gani wannan ya bayyana, data and storage ɗin nan da yake da point ya bayyana. Sai ka zo sai ka shiga WhatsApp ɗinka, in GB ne ko ma dai wani iri ne, sai ka zo ka taɓa folder da aka rubuta ma WhatsApp. Gashi nan kamar haka. Kana shiga a nan, kana danna ta kamar haka, sai ka shiga media. Kana shiga media, sai ka diba status. Gashi nan ne kamar haka, an rubuta masa status. Sai ka shige shi. Kana shiga status kamar haka, za ka taho. Yanzu misali, ga waɗanda na buɗe ɗin nan, status ɗin da na buɗe na MSS ga su nan, gashi kun gan shi. To misali, a ce wannan na sama ɗin shine nake so zan canja. To abin da zan yi, sai in fito in danne shi kamar haka. Ina danne shi, kun ga ya nuna, sai in shiga wurin da aka rubuta rename. Idan ina shiga kamar haka, wannan sunan nashi, kun ga suna gashi nan ya bullo, to shi zan kwafa. Sai in kwafe shi kamar haka. Misali, kana danne nan, kana dannawa haka, za ka ga kwafi ya hito. Sai ka danna kwafi. Idan ka danna kwafi, sai ka hito kamar haka, ka yi cancel. Idan ka fito, sai ka danna wannan hoton da ya yi, sai ka goge shi. Yanzu gashi na goge shi. Kada ku manta, na yi kwafin ɗin sunan wannan hoton, ko kuma in ce address ɗin shi a WhatsApp. Sai in dawo, ina hoton da nake so, bari in gani shi. Misali, bari in fito, bari in shiga, in ɗauko hoto wanda nake so na saka a makwafin wannan. Ina sakawa, misali ga nan ne wannan hoton na Najeriya. Misali, shi nake so in kai can ya zama shi ne. Yauwa, sai in zo wannan hoton, sai in danne shi kamar haka. Kun ga kwafi ya hito. To ko kwafi ne zan iya yi, misali ko moving. Bari in yi kwafi. Kun ga yanzu na yi kwafi. Yanzu zan koma, bari ku gani.
abin da nake nufi. Sai in koma cikin WhatsApp folder ɗina in shiga kamar haka, gashi WhatsApp folder, in sake shiga media, sai in sake shiga status. Kun ga nan idan sai in yi paste ɗin hotona gashi kamar haka, na yi paste ɗin shi, to sai in danne shi kamar haka, sai in danna nan, kun gani ga rename ya hito, sai in rubuta nan wurin rename, sai in goge nashi kamar haka. Ina gogewa sai in danne, ina dannewa haka zai fito min, kun ga sai in danna wancan sunan da na ɗauko na waɗancan na address ɗin wancan hoton da na goge, sai in danna OK. Kana yin haka shikenan, abin da za ka yi sai ka koma cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, gashi ka shiga. Kana shiga yanzu misali gashi kudi ba, kun gani, kun ga abin nan ya canza ko, gashi ya canza, kun gani wannan ya fita, kun ga wannan ya shigo ko a status ɗinsa na MSS, gashi nan kun gani, ko nan ma idan ka duba za ka gan shi, gashi nan na canza masa status ɗin shi. To haka za ka yi, koma bidiyo ne koma menene, idan kana so ka yi shikenan, da ka yi wannan shikenan za ka canza ma mutum status ba tare da ka yi amfani da wani application ba. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar like, kuma ka yi share ga abokaninka domin kowa ya samu ya amfana da wannan dabarar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.